أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه قر الميامين، وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. بايا مونغا باتردا غوديا غا الله سبحانه وتعالى مونك جدد صلاتي دا سلم غا منزون سيرا النبي مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم دا آلا ينسا دا صحبانسا دا وإن ديكي سنكي كيكاوان كيكيو دا بيايا غا شوغبان مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بايا مونغا جيرن غا باتروا يومنا يمتن أصبر وطان شوال ينادقوانا شدا شكرا تهجرا من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم دق مكة زوا مدينة تنادي شكرا دبو دداري هدو دا 40 دا واند كومي ديدي دقوانا نا 20 دا ترا نواتا بير شكرا نميلادية ينادي دبو بود 20 إن بأمان تابا تكين كراتمو وات رمضان من سياني أكان آية نا 20 دا تكون وانا سورة من البركة سورة النور يو إن الله سبحانه وتعالى يا سويا يرزام تاشا أكان آية نا 20 دا تكون وانا سورة من البركة. أما قبانين هكا منا جددا والله سبحانه وتعالى قديرم نا بايمو إداد تفسيري نوات رمضان munka kuma tsayar da sallar idi lafiya. Gashi kuma wannan juma'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sake bar mana numfashin mu saboda mu kara aikata aikin alkhairi a ciki. Godiya da jinjina ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna yi masa godiya, kuma muna tuba zuwa gare shi, kuma muna neman dadin fadalarsa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baiwa da fadala, ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani mai albarka. Duk wani ibada da muka gabatar cikin wannan wata, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karba mana na azumi da qiyamul layl da zakka da sadaku da sauran ibadu baki daya da zikiri da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karba mana wanda mun kai sakaici a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi mana kuma ya gafarta mana. Allah ka sa karshen wannan wata na Ramadan muna daga cikin wanda ka enta su daga wuta zuwa aljanna. Ba za mu manta da marigayen mu ba, tsohon kushewa da tsabun kushewa waɗanda suke cikin ni'ima. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara musu haske akan hasken nasu, ni'ima akan ni'imar nan tasu. Allah ya faɗaɗa musu kabarin su, Ubangiji ya sa kabarin nasu ya zamanto dausayi na aljanna, kare sa ya zamanto kishiyar haka, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce su da kuncin kabari da duhu da azaba. Allah, muna tawassali zuwa ga wannan ibadu da muka gabatar musamman cikin watan Ramadan. Allah ka yaye musu, ka musanya musu daga duhu zuwa haske, daga kunci zuwa yalwa, daga tsanani zuwa sauki, daga azaba zuwa ni'ima. Allah ka yayi musu.
kamar yanda muke addu'a da wa'anda yake marasa lafiya daga cikin musulmai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya ya tada kafada ya sa wannan curuta ya zama musu kafara ne na kankarin zunuban su mu kuma da muke da alamun lafiya Allah ya kara mana lafiya Allah ya kara mana lafiya Allah ya kare mu da irin curuta na zamani wannan anoba da ya baibaye duniya baki daya Allah ka kawo mana saukin sa Allah ka yayi mana shi Allah ka kawo mana saukin sa Allah ba mu da karfi ba mu da dabara sai karfin ka sai dabaran ka ba mu da warka ba mu da jinya sai jinyan ka sai warkan ka Allah ka warkar da mu Allah ka warkar da mu wa'anda sun karasa rayukansu sakamakon wannan curuta Allah ka sa sun dace da shahada wanda kuma suke kame da wannan curuta Allah ka yayi musu Allah ka ba su lafiya wanda kuma wannan curuta bai tabe su ba muna roƙon Allah ya kare mu da su duka baki daya Allah ya kare mu da su duka baki daya ba za mu manta da malumman mu da iyayen mu da iyayen iyayen mu wanda wannan zama da muke yi su ne dalilin sa bayan Allah subhanahu wata'ala wa'anda suke rayi daga ciki Allah ka tayyaba rayuwarsu ka sa albarka a ciki wanda kuma sun ka koma ga Allah muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi musu muwafaka kuma Allah ya musu ga munkatari kuma Allah ya sa sun dace duk inda suke kuma duk yanayin da suke ciki Allah ka sa sun dace ba za mu manta da muassisin wannan markazi ba Sheikh Abdulrahman Kuluse wanda Hausawa ke da wani magana wai duk abinda bandaki ya samu baran menene Alin Salu malam Bahaushe yake da wani magana kace kai ba gurin shi ne ba kai ba Bahaushe bane kashi kenan Allah ya sa mu dace mana a takeici dai alfarman wani ke shiga saboda dalilin wani kuma ke iya shiga cikin alfarman sa ko to ina ga wannan markazi muassisin sa shine Sheikh Abdulrahman Kuluse ya gama rayuwarsa ya koma ga Allah muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya bari baya Allah ka kiyaye abin Allah ka kula da abin kuma Allah ka haskaka abin ya bar ƴaƴa Allah ka hada han kullun su ya bar almajirai Allah ka hada han kullun su ya bar mata Allah ka hada han kullun su ya bar dalibar ilimi masu yawa maza da mata Allah ka hada han kullun su sai kuma makarantar da ya bari muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka cikin wannan makaranta Allah muna ganin haske Allah ka kara haske akan haskinka Allah ka dora haske akan wannan haske da muke gani duk yaron da za a kawo shi wannan makaranta zamu iya Allah duk inda yake Allah ka kawo shi wanda kuma za a zo da shi ba za mu iya ba Allah ka kai shi inda za a iya ina ga wannan shi ne addu'an da za mu yi mu yi daidai da wannan lokaci muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karba mana Allah ya karba mana sai kuma akwai wani bawan Allah wanda shi ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri shi ke aiko mana yau masin da ya aiko da 80 CDs kowane sati ranar juma'a haka yana aikowa to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi mamatan shi Allah ka ji kansu Allah ka sa sun huta shi kuma da abin da yake haifa da zira'ansa baki daya Allah ka hada han kullun su kuro shi dan sakanin su bukatun sa duka sirran wa jahran Allah ka biya wa'anda kuma suke niyan yi Allah ka ba su karfin gwiwa su taimaka wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala na'am bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa la ya'tali ulul fadli minkum was'ati an yu'tu ulil qurba Allah subhanahu wa ta'ala yace wala ya'talu ulul fadl minkum Allah yace ulul fadl minkum mazuwa daraja daga cikin ku wasa'a da kuma wadata da yalwa
ولا يأتل كثيرا سوى أن يؤتوا أولي القربى da cewa ba za su ba mazuwa kusanci ba an ce أولي القربى su ne waɗanda kake da dangantaka da su ko na kusa ko na nisa su ne أولي القربى والمساكين كما كرسيران سوى تيوى بذاسو با تلكاوى با والمهاجرين في سبيل الله كما كسي الكولي تيوى بذاسو با وإن دسنكي هجرا سبود الله با سي الله يتي وليعفو سي أفوى سي يافيا وليسفحو سكودك معلومة سنة كرم بمبان تسكان العفو والصفح ننشي العفو shine mutun ya maka laifi ya san ya maka laifi kai kuma ka san ya maka laifi shi zo ya ce maka ka yafi afuwa ke mun gane wasu malumma haka suka ce wasafhu kuma mutun ya maka laifi ko ya zamanto ya san ya maka laifin ko ya zamanto bi ankara cewa ya maka laifin ba to sai ka kauda kai kamar ma baka san ya aikata wani abu ba wannan shine al'afu wasafh yafiya da kuma kauda kai daga barin daukar mataki kan abin da aka yi an kai maka sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ku ba kwa son in kun yi wa Allah laifi ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta muku wallahu ghafurur rahim Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai tsananin jin kan bayin sa ne shine malumma suke magana cewa ga aya musamman ta sauko ne akan Abu Bakr as-Siddiq a lokacin da labari ya bayyana bayan da aya na bara'a ya sauko ya kubutar da nana Aisha sai listin din waɗanda suka yadar da wannan qarraki daga ciki akwai Mr. Ibn Uthatha shi Mr. Ibn Uthatha na ba ku labari cewa Ibn Khalid Abi Bakr nanci ibnu khala shine dan yar uwar abubakar uwar abubakar da uwar mistah ko ya zamanto uwar su daya uban su daya ko ya zamanto sun hada uba ko ya zamanto sun hada wa uwa almuhim khalatu lokacin mistah ibnu uthatha shi ya zamanto meyin abubakar ne kaninsa ko ba haka ba kana Abu Bakr kuma cin sa da shan sa da kula da rayuwar sa duka yana hannu Abu Bakr sai a ce kwasam Mr. Ibn Uthatha yana daga cikin waɗanda sun ka tallatar da wannan labarin ƙarya haba an ya kalli ma cewa waye irsa ce domin Aisha tana masayin waye a take ga Mr. Ibn Uthatha bai kalli wannan haditha da mahanga na dangantaka ba mun gane ya kalli wannan da wani mahanga daban shike ganin mutum yakan iya ya fara cikin sa ya fidda hanjin cikin ya kawo kiyawa yasa wai shi yana abin nan mana a takeice baya kaunar dangin sa duk abin da zai faru cikin dangi yana kyamatar abin ne amma ɗan waje su ne dangin su kuma su shi yake ba su cikakken kariya da kuma lokacin sa to wannan shine abin da Mr. Ibn Uthatha yayi to don Allah alaram mafuzan in kai ne labari ya bayyana cewa ga abin da ya faru da wani mataki irin matakin da Abu Bakar ya dauki zaka dauki ko dai wani irin mataki zaka dauki irin matakin za ka dauki domin Abu Bakar ya dauki mataki a matsayin tabi'a ne na mutum duka dukkan mutum in an bata masa rai dole ya husata ko ko ba haka bane kuma in mutum in ya husata in ba Allah ne ya taka masa birki yayi masa muwafaka ba sai kaga abin da zai biyo baya ba za a kaunaci karshen shi ba yanke wa kansa hukunci wanda zai sa hankalinsa ya kwanta bada ya koma baya ya ga menene mahangan addinin musulunci kan mu'amalar irin wa'anga qadiyya ba
kana fahimta sai ce daga yau tunda mista na cikin waɗanda sun ka yaɗar da labarin ƙarya kuma kan ƴarsa Aisha sai dai duk wani alaka da nake tare da shi na ina taimaka masa ina bashi gudunmuwa dunna yanki shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wanga aya yana ba Abu Bakr Siddiq hakuri mun gane yana ce masa wala ya'tali ulil fadli minkum wasa'a maluma suka ce Allah subhanahu wataala ya saukar da wanga aya ne musamman kan Abu Bakr Siddiq amma abinda ake nufi ga Abu Bakr da kuma sauran al'umma baki daya shi yasa Allah bai je da maganar direct kan Abu Bakr ba sai ya ce wala ya'tali ulil fadli minkum mazuwa amma afake Allah na magana ne da wa da Abu Bakr a wani bangare kuma Allah na magana ne ga duniya baki daya mazuwa daraja da wadata koya mutun ya munana maka kar ka dau mataki alkhairin da ka samu masa kace ka yanki sai Allah subhanahu wataala yace in ganin cewa laifi ya maka yasa ka tsayar da wannan alkhairi da yake masa ai kai ma kai wa Allah laifi baka sani ba in ka gafarta masa zai zamanto dalilin Allah kuma subhanahu wataala zai gafarta maka domin Allah gafurun ne kuma rahim mun gane Allah ya samu dace shine malumma na tafsiri suke magana a karkashin wannan aya suke magana kaga wagga labarin da Allah ke bamu yazo qarra mista yayi lifi ko mai lifi yayi lifi amma tare da haka ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wani abin da yake masa kareyinki kareyinki shi yasa kai kuma in kana yi wa wani alkhairi yayi maka wani laifi ba za ka ce na daina alkhairin bane ci gaba da alkhairin saboda laifin da ya maka daban sannan alkhairi kuma da yake yi ne daban ina fatar muna fahimta in za ka iya kai ramuwar gayya ne wannan Allah bai hana ka ba amma ya zamanto daidai wa daida fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum sai Allah ya ce mi lahu khairul lisabirin Allah kuma yace man itada alaykum sai yace mi fa'tadu alayhi bimithli ma'tada alaykum wattaqullah mun gane in ba za ka iya ba sai Allah yace da ce mutum ka janye daukar mataki ko shan fansa ka hakura Allah yace wa huwa khairul lisabirin yace Allah wayin haka shi yafi zamantowa alkhairi ga masu hakuri nan kuma Allah yace ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ku ba ku kaunar Allah ya gafarta muku na ku zanuban ne domin wallahu ghafurur rahim Allah shine mai yawan gafara kuma Allah shine mai yawan jinkai na'am innal ladina yaquluna al muhsanati al ghafilati al mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirati wa lahum 'adabun 'azim Allah subhanahu wa ta'ala yace innal ladina yarmuna al muhsanati lalle wa inda suke jifar al muhsanati suni kamammu daga al fahsha wanda sun kame kansu daga barin zina daga barin fasikanci daga barin abin da yake bai dace ba al-ghafilat wa inda yake gafalallu ba ruwansu hankalinsu ma bai taba zuwa a wannan bangare ba al-mu'minat kuma mu'minai dukkan wanda ya jefe su da tuhuma da kazafi na wannan fasikanci Allah ya ce lu'inu fid dunya wal akhir an tsine musu a gidar duniya an kuma tsine musu a gidan lahira walahum azabun azim na gare su azaba mai girman gaske a ranar tashin alkiyama wanda Allah subhanahu wataala zai sa su ciki nan da Allah yace innal ladina yarmuna al muhsanat kaga na fasarta al muhsanat nan da cewa kamammu amma kar ka dauki cewa al muhsanat ko ina yazo cikin qur'ani kamammu ne mun gane muhsanat
waɗanda suka zo cikin alkur'ani sun ɗauki ma'ana daban-daban akwai inda al-muhsanat yake ɗaukar ma'anar matan aure waɗanda yake sun taba aure kaga nan Allah ya ce al-muhsanat su ne kamunmu daga barin zina ko sannan muhsanat kuma takan iya ta zama bi ma'ana matan aure can da Allah ke cewa wal muhsanat minan nisa'i والمحصنات نم محل الشاهد من النساء سوني ما تن أوري منغاني وإنديك سنك أوري من النساء دقا جكين ما تا إلا ما ملكت عيمانكم سيدي أبندكم كم أنا ينكو تملكا نكو ينجي معنا وإنديك زاكو إنغا تاكنسو كنا كسنتنسو سوني وإندا سنك كتنغن جكنسو مكو دليل أوري wanda anka je anka biya sadaki anka daura aure shedu su zo da wakilai da waliyai sun ka zo suka tabbatar sai kuma hanya na biyu kuma shine waɗanda hannayen ku ya mallaka na ku yangi su ne bayi mata waɗanda suna karkashin ku babu laifi za ku yi kutake su a matsayin matar ku kaga anan da Allah ya ce wal muhsanat nace muku yana nufin matan aure sa'annan wata aya kuma ta zo tana nufin wal muhsanat ma'anan shine diya ba wanda yake ba bayi ba Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha كَأَنَّكُمْ وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا أَنْ يَنْكِحَ الْمُحْصَنَاتِ مُنْ غَانِي أَنْ يَنْكِحَ الْمُحْصَنَاتِ مُحْصَنَاتُ نَن بِمَعْنَى الْأَحْرَارِ أَيْ ضِدْ الْأَمَائِن كِيشِيَا نَا بَايِ مَاتَا مُنْ غَانِي شِي زَمَنْتُ الْمُحْصَنَاتِ الْوَارِدَ فِي كِتَابِ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى لَهَا عِدَّةُ مَآنٍ لَهَا عِدَّةُ مَاذَا ma'anin tana daukar ma'anoni daban-daban sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su wa'annan mata kamammu wa'anda sun ka kamar da kansu kuma fasikanci ma bai taba zuwa cikin hankalinsu ba kan da za ka kalle su ka tumance su cewa ai wa'anga sun yi fasikanci ko ina musu zato cewa kaza ne to in ba haka bane Allah ya ce lu'inu fi dunya wal akhirah za a tsine muku a duniya kuma da lakhira mun gane malumma suka ce wannan sai sa ubangiji ya ambaci cewa innal ladhina yarmuna al muhsanat kamammu nan ce mace kamamma wanda yake kana iya ka gamu kamun kanta ta fuskar shiganta mun gane domin akwai mata da ake iya tuhumar su ta fuskar mi shigan su mace kina shiga ba irin ta shari'ar musulunci ba kina yada al'aurenki kina iya ki tsaya da kowani namiji kina iya ki fira da kowani namiji mun gane wannan bai yiwuwa ki ce a miki tunanin cewa ke mace ce kamamma ina fatar muna fahimta bai yiwuwa ko da ce a rayuwarki baki taba sanin da namiji bane to amma appearance ki shiga da fitarki ya bada dama a miki tuhuma malumma kuma suka ce duk wanda zai miki irin wannan tuhuma to babu shakka akwai hadithin Abi Huraira wanda yake cewa duk macin da kaga ta fita tana kanshin tilare to akwai damar kai mata zatun mazinaciya ce kai mata zatun ce ne
mazinaci ya ce ashe saka tilarin mace in ba wai za ta saka a daki bane don ta dinga nuna wa mijinta kanshi ba amma wai don ta saka tilare ta fito tana tafiya bukukuwa a titi ana jin kanshinta wannan a fahimtar Abu Huraira wagga mace mazinaci ya ce kuma in ka tuhumance ta cewa mazinaci ya ce baka yi kuskure ba domin man ja'ala nafsahu mawdi'a dhannin fala yulumanna man asa'a dhannabi duk wanda ya dora kanshi mahaji na zato to kar ya taba zargin wanda ya masa wannan zato kace me yasa zaka mini kai ka aje kanka amma mace ana fahimtar kamalanta ko da ce karu wace amma in za ta fito tana sa nikabi ta sa abaya da shiga na nutsuwa ina tabbatar maka babu wanda zai iya mata wannan zato ko amma da ce mace kamun miya ce bata taba sanin namiji ba amma sai ta fito ba ƴan kwali akai balle mayafi babu hijabi babu nikabi dan Allah in an ce mata wannan ta sa mini skirt ya tighten ta ga sharabanta ga komarta sitiranta da komarta hatta brazilian ta ana iya yana show mun gane ga yanin dan Allah wannan in ka ce mata mazinaci ya ce kai kuskure baka yi kuskure ba baka yi kuskure ba shi yasa akwai matan aure da yawa a yau ba sa daukar sunan al-muhsanat domin Allah ya ba waɗannan mata kamin Allah ya tsine maka duniya da lafiya na biyu al-ghafilat na uku al-mu'minat ba haka Allah ya ce ba ta zamanto na farko kamin mace in an ce muhsana waɗanda yake ta min al-ihsan ma ma'ana ihsan shine mutum ya tsare kanshi ya protect kanshi duk wani matakin da ya ta mace ta protect ta tsare kanta ba lalle shi zuciyar ki ba kamar ya inda wasu ke ce ai imani cikin ina ne zuciya ne amma imani in ya babbaka a zuciya yana fansamuwa ne a cikin gangan jiki ko ba haka bane shi yasa malumma ke fasartan imani shine ma waqara fil qalb ma min huwa qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi wa 'amalun bil jawarih wanga abubuwa guda uku sune in sun hadu shi zamanto me mu'mini to amma mutun kai ka sa rigan banza kana shan giya kana ka ce wai ai imani nan yake ya zamu gaskatar eh zamu gaskatar da kai ba zamu gaskatar ba za ki sa sharaban ki na waje kuma ki ce wai ke mu'mina bace bai yiwuwa mun gane kuma ki ce wai ke gafila ce mama nan gafila anan shine wanda hankalinta ma bai taba tunanin fasikanci ba mun gane ba kalimatu al-ghafla wanda yake mutun da yake wa ba shi ake nufi al-ghafilat anan shine waɗanda yake kwakwalwansu bai taba tunanin zuciyarsu ma bai taba tunanin wai su yi fasikanci ko wani makamancin haka ba kuma al-mu'minat kuma natsassu ne mu'minaini abubuwa guda nawa kenan Allah ya ce duk macin da ke da waɗanga abubuwa guda uku har ka iya ka tuhumance ta da wannan abin to lu'inu fi dunya wal akhir an tsine maka nan duniya kuma an tsine maka gidan mu lakhira wa lahum azabun azim na gare su azaba mai radadi na gaske na'am يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون آية النبوة كرنتا ينزو إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم أكوي معلوم معنى تفسيري لسكي قرن تشيوا ونن ديني دقا تشكين عذابا نا هدو a cikin jerin gwanon azabar da Allah ya yi bayani a gaba aya na hudu cikin wannan sura suratul nur Allah ya ce innal ladhina yarmuna al muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada sai Allah ya ce fajliduhum 80 jildatan wa la taqbalu lahum shahadatan abada sai Allah ya ce wa ulaika humul fasikuna azaba nawa kenan uku cikin wannan sai malumma suka ce wannan shine cikowan azaba na nawa na hudu cikin azabar da zai cika da waɗanda yake suke jefin mu'minai sai wasu suka ce a
wancan maganar su daban wannan kuma magana ne daban wagga aya abinda take nufi wasu malumma suka ce ta kebanci matar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan wanda ya tumanci matar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda allah subhanahu wataala bai masa gafara ba to shine wanda allah zai kama shi da wannan allah yace lu'inu fi dunya wal akhira wa lahum adhabun adhim suwa kenan abdullah ibn ubay bin salul suna da tsinuwa a nan duniya suna da tsinuwa kuma a can lakhira wasu malumma kuma karo na uku suka ce wagga aya da wancan aya na farkon cikin suratul nur aya na hudu suka ce bainahuma umumun bainahuma umumun wa khusus mana aya na farko yazo muqayyad wanga aya kuma yazo mutlaq to fayajuzu min babi qa'idatil fuqaha qa'ida ne na malumin usul hamlul mutlaq ala al muqayyad shi zamanto aya ta farko ita ce hukuncin ba wannan ba wannan tazo amni domin Allah yace lu'inu fi dunya wal akhira wannan yayi me yazo aya ne nassi ne mutlaq to wancan kuma yazo muqayyad ya nuna irin azaban da za musu domin Allah yace innal ladina yarmuna al muhsanat thumma lam yatu bi arba'ati shuhada sai Allah yace min fajliduhum 80 jildatan wa la taqbalu lahum shahadatan abada sai yace min ulaika humul fasiqun malum ma suka ce na farko azabar su da za musu a duniya shine 80 jildatan sa'annan nabi kuma azabar shine wala taqbalu lahum shahadatan abada amma azaban su na lakhira shine wa ulaika humul fasiqun wa in ga sune ne fasikai mana fasiki kuma in yazo gobe kiyama babu shakka yana da azaba mai radadi ranar tashin alkiyama mun gane wasu malumma suka ce wagga aya particularly ta sauko ne kan mushrikan makka mun gane wanda duk macin da ta bar makka ta yi hijira ta koma madina shi suna tuhumar ta cewa ta yi hijira ne saboda wani farkanta da shi ma ya yi hijira kaga wannan tuhuma ne ko ba tuhuma bane shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wanga aya innal ladina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati Allah yace lu'inu fi dunya wal akhirati wa lahum adhabun adhim na'am amma malumma suka ce wannan zance mafi rinjaye ciki shine daukar wannan ayoyi guda biyu a matsayin mutlaq ni ala al muqayyid suka ce wannan shine qaulur raji min bayni hadhihi al aqwan na'am Allah yace yauma tashhadu alaihim alsinatuhum kamar an tambaya ne yaushe ne wannan azaba zai cika da su domin Allah yace lu'inu fi dunya wal akhira to lakhiran yaushe ne sai Allah yace yauma tashhadu alaihim alsinatuhum ranan da halussansu wa arjuluhum da kuma kafafunsu tashhadu alaihim za ta kafa musu shaida bima kanu ya'malu da abinda suka kasance suke aikatawa a nan duniya mun gane Allah subhanahu wataala zai musu hisabi a kansa kuma zai cika musu sakamako ai tsananne ne cewa ranar tashin alkiyama baki ba zai yi magana ba al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun shine rana da yake zamu kulli baki bai magana mun gane lokacin hannaye da kafafu su za su shida ai da ni aka tafi hatta fatar mutun sai yayi magana wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana allah alladhi antaka kull shay mutun zai yi mamaki ya tambi fatar sa waye baka daman magana me yasa yau kuke mana shaida kuke shaidan banza akan ya zuka ce wallahi ka san dai a duniya fata baya magana amma a yau kiyama antaqana allah alladhi antaka kull shay Allah da ya ba komar damar magana shi ya ba mu damar magana a yau shi ya ba mu damar magana yau isa ranan tashin alkiyama wai in ka iya magana ko baka iya magana ba wannan baki za a kulle ne sai in mutun ya ga makwancin shi wuta ko aljanna
Allah ya mana kariya. Na'am. Yawma idhi yuwaffihimu Allah dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. Allah yace yawma idhin a wannan rana ne yuwaffihimu Allah dinahum. Allah zai cika ma mutane dinahum hisabuhum shine hisabin su. Maliki yawmiddin mamallakin ranan sakamako ba rana addini bane. Mun gane yawma idhin yuwaffihimu Allah dinahum shine ranan da Allah zai cika musu sakamakonsu alhaq ta gaskiya wa ya'lamuna kuma a wannan rana ne za su san anna Allah lalle Allah huwa alhaqul mubin shine mai gaskiya kuma mai bayyana gaskiya huwa alhaq Allah shine mai gaskiya ko kace huwa alhaq Allah shine wanda ya cancanci bauta zalika bi anna Allah huwa alhaq ay huwa almabudul haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil wa anna Allah huwa alaliyul kabir na'am alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat wattayyibatu lit-tayyibina wagga aya tana da fassara guda biyu fassara na farko maluma suka ce al-khabithatu lil-khabithin yace maganganun banza lil-khabithin ya tabbata ne ga mutanen banza babu waɗanda suke fadar maganar banza sai dai mutanen ne banza wal-khabithuna lil-khabithat kaga mutanen banza lil-khabithat suke fadar maganganun banza mun gane والطيبات للطيبين الله يتي كاغا دادان مغانغانو للطيبين يا تبتا غا متانين كوراي ني والطيبون كاغا متانين كوراي كوما للطيبات انا دانغانتا موسو ني دادان مغانغانو سي الله يتي اولائك سو وانچان انا نوفين ابو بكر دا عائشه wasu maluma suka ce indai haka ne me yasa indai su biyu ne me yasa aka yi amfani da ulaiq wanda isharatun ne lil jami ko maluma suka ce ya dauki manzon Allah da Aisha da Abubakar as-Siddiq jami kuma suka ce yana farawa ne daga na daga uku wasu suka ce a abin yana tsaye kan manzon Allah ne da Aisha domin jami a wani bangare a cikin lugal arabiya yana farawa ne daga ne shi yasa ulaiq su manzon Allah da Aisha mubarrauna kubutattune mimma yakuluna da abinda ake fada cikin hakkin su na cewa tayi zina ko ana tuhumar gidar manzon Allah cewa ana jigilar karuwanci da fasikanci lahum maghfira Allah yace suna da cikakken gafara tunda wa rizqun karim kuma Allah ya tattali musu arziki na karamci da girmamawa maluma suka ce shine aljanna inji imamu hasan al-basri wai duk inda kaga cikin alqur'ani Allah yace ajrun karim abinda yake nufi ita ce aljanna to Allah ka sa mu ciki fassara na biyu maluma suka ce al-khabithatu lil-khabithin kaga matar banza babu wanda suke sha'ani da harka da su sai dai mazajin banza go ba kaman والخبيثون كاغا مزاجين بنزا للخبيثات سن تبتا نيغا ماتا ين بنزا والطيبات كاغا ماتر قري للطيبين سنا حركا نيدا مزاجين قري والطيبون كاغا مزاجين قري للطيبات سنا حركا نيدا ماتا ين قري سي الله يتي أولئك سوء انغا هروا يو إشارة دينا وكما واني زواغا zuwa ga manzon Allah da na mubarrauna mimma yakulun sun kubuta da abin da ake fada ma'ana a takeici maluma suka ce wagga aya raddi ne kai tsaye ga munafukai da jagorancin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul
kuma raddi ne kai tsaye ga ƴan shi'a mun gane Allah na son mun shi yasa ni abinda na zaba a cikin wannan fassara shine na zabi al-khabithatu lil-khabithin shine matan banza ga mazan banza ne me yasa saboda in ka fasarta wagga aya a wanga mahanga to shi zai dace ga munasabar kazafin da aka yi wa nana Aisha mun gane shi zai dace ga kazafin da aka yi wa manana Aisha Allah na so ya nuna maka cewa manzon Allah tayyib ne bai yiwa karkashin shi zaman tumacin banza ne mun gane shi yasa ɗan shi'a musamman shi'a imamiyya shi'a ithna ashariya sun tumanci nana Aisha har sun tsallake suna tuhumar manzon Allah akwai wani zance da suke faɗa cikin ɗaya daga cikin littafan su bande kiyaye bane suna cewa farkon farji da Allah zai azabtar shine farjin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a'udhu billah dalili wai saboda yayi amfani da nana Aisha alhali ita mazinaciya ce shi kuma gobe kiyama Allah sai ya azabtar da shi subhanallah Allah kare mu da sharrin shi'a Allah kare mu na'am bismillah ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khayrun lakum la'allakum tadhakkarun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku mu'minai Allah ya kiraye mu da sunar imani ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum a kul ku shiga gidaje da yake ba gidajen ku bane la tadkhulu buyutan a kul ku shiga wani gidaje ghayra buyutikum wanda yake ba gidajen ku bane hatta tasta'nisu sai in kun nemi izini wa tusallimu ala ahliha sai ku yi sallama a kan mazuwanta mazuwa mai kenan wannan gidaje zalikum khairun lakum Allah ya ce wancan karantarwa ita tafi muku la'allakum tadhakkarun don kun wa'astu da abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran ku zuwa gare shi malumma suka ce wagga aya tana nuna mana ladubba na zamantakewa wanda zamu yi saboda kowane dan adam duka musamman wanda ya mallaki hankalinsa yana da abubuwa da baya son wani ya kalli ko ba haka bane yana da privacy ko baya son a ce wani ya kai akwai mutum ma yake in ya kai wani matsayin ko uwarsa ko ubansa ba komai yake iya shinfidawa gabar su ba haka bane to ka duba sai Allah subhanahu wataala ya kawo mana irin wannan ladabi don mu yi amfani da wannan ladabi wanda zai kawo mana hutun rayuwa sai ya fara da shiga gidan da yake ba gidarka ba wanda bukata zai kai ka wurin ya yi kamata ka tinkare wannan gida wani irin ladubba ne ya kamata ka kusanci wannan gida sai Allah ya fara cewa la tadkhulu wannan la kuma la ne nafiya nahiya والنهي كما تفيد التحريم wannan haramu ne karara duk wanda ya shiga gidan da yake ba gidarsa ba ba da yayi sallama ba haramu sai sa malam bahaushe yanzu ne ma malam bahaushe yake ƙarya al'adu wanda sun ka gina kasar Hausa da ita shine al'adu na musulunci yanzu ma suke kokarin sakaici da kuma koyoyin arna da kwaikwayon 'yan westin suna kokarin karya wa'annan dokoki wanda asali al'adu ne wanda ka iyaye da kakanni sun ajiye harsashin wa'annan al'adu bisa dokoki na musulunci da kyar zaka shiga gidan malam bahaushe a bakin kofa babu zauri ko anan hausa wanda sun kai gini har wasu kabilu sun ka kwaikwayi in zaka duba babu gida cikin ababu ko zango wanda yake babu zauri a ciki yanzu mu da muka taso a yanzu mun san hikimar zaure ba mu sani ba mana kamin mutum ka shigo gida kusam ka zo ka iske matan mutane ba daidai ba
to in ka zo tun daga bakin kofa sai ka tsaya sai ka yi sallama namiji zai fito a zaure ya zo ya duba bakin kofa kana nan ko baka nan waye in sun tabbatar da kai sun amince da kai shi su to ka shigo in ka zo kuma fa ba kusam zaka shiga cikin abin nan ba sai a barka a ina a zaure wurin za a barka shi yasa so da yawa dakin baki ma ana yi ne da ka shigo zaure zaka ga dakin baki amma yanzu mu da dukiya duniyanci ke ba hannunmu har ta wannan manufofi na iyayenmu sai mun ka ƙaryata har dakin zaure ma na baki ma duk muna tsayarwa duk muna ba da hayi ko amma inda ce mun san muhimmancin sa da hikimar abin da yasa iyayenmu suka yi wannan ina tabbatarwa da ba mu yi ba da ban ko da ce za mu raba gado da wannan muna fidda shi ne gefe ba za mu raba shi ba saboda taka rawan gani da wannan daki ke yi a cikin rayuwarmu da kuma mutuntawa da dakin nan ke yi gare mu kuma ga iyalanmu amma ba shi muke yi ba yanzu ka je ka duba gidajenmu gaba daya dakunan zaure ya aka mai da shi yanzu kai zauren ma da kanshi ma yanzu yana matsayin zauren shi yasa kwasan mutum zai shigo gida ya zo iske iyayen mutane da matar mutane ba daidai ba me yasa saboda tun kan mazajin babu kishin iyali a zuciyarsu manzon Allah kuma ya ce dukkan wanda baya kishin iyalinsa ko kanshin aljanna baya ji addayus la yashum ra'ihatul janna wanda yake addayus nan ce dayus shine wanda yake baya kishi in ya ga matarsa ma da wani ma suna tsayewa wanda yake ba daidai ba shi zai ce har waye kuna tsaye wani lokaci mata sa ne nan kirji duka ba riga di ku ne kawai sharaban ta raban hantsin ta duka yana waje da kwale ɗaya ne take abin nan da shi matar ka zo ka iske ita da wani kato suna zaune suna tsaye suna fira har ka shiga daki ka je kai wanka ka fito ka ci abinci har ka dawo ka ce ni za shi za ni bezi har waye kuna tsaye to irin wannan mazaje da yusu ke yana daga cikin dayusanci namiji da ke kyale matarsa tana kowane shiga ta fito ta sa t-shirt ta sa jeans ta kawo mayafi ta dora a wuya ta fito wannan namiji in ya mutu matarsa cikin wannan hali baya shiga aljanna dayus ke saboda baya kishi iyalinsa wani kasan wannan shiga da iyalanmu ke fitowa suna zuwa ko'ina wani kasan ko da ya zaman tori gan ciki ba sa sawa ko ya zaman tori gan su na ciki su kawo babba su lullube wallahi ba sa sawa saboda matukar muhimmanci da matukar kunya da tsoron Allah amma yanzu kuma ka duba abubuwan da ke faruwa yasa an ka duba wannan dokoki in ba dokar Allah bane ai mun tun karya shi mun take shi tun jiya ko ba haka bane wannan ma ba ma cikin gidan ba daki domin Allah na magana ne fa kan me kan gida fa in zaka shigo Allah yace ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu sai yace min buyutan ghayra buyutikum an yi maganar gida ne amma abinda ake nufi ko daki zaka shiga min babu aula kai sallama saboda wurin nan ne ake sammanin zaka iya ka bude kai tsaye ba da sallama ba ka shiga kaga abin da yake bai dace ba ba haka bane in dai gida da akwai sammanin in ka shigo zai yi ma baka ganin kowa a cikin farfajiyar gida kowa na dakinsa an ba da izini a yi me a nemi izini to ina ga mutum zaka kwankwasa dakin mutum ka shiga ba da izini ba Allah subhanahu wata'ala sai ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu har sai in kun yi me kun nemi izini wa tusallimu sai ku yi sallama ala ahliha akan mazuwanta malumma suka ce yanzu za mu bi akan wannan tsari ne in mun je bakin kofar gida sai na ce ina masu gida sun ce in shiga ne sannan in sallama domin Allah ya ce hatta tastanisu ko ku a zan kwankwasa ne in an ce waye sannan in yi sallama domin Allah ya ce wato sallimu ala aliya wannan shi ne malumin lugha suka ce a saboda wawun nan
yana zuwa ne li mutlaqil jam'i. Wawun kuma a lughal arabiyya in yazo li mutlaqil jam'i in ka ce jaa zaidun wa amr, ba san zaidu da amr wa ya fara zuwa ba, they just came together sun zo ne mi gaba daya, ba zaidu yazo ya bar amr ko amr yazo ya bar ni ya bar zaidu ba. To she zaman to tsari kamar yanda ya tabbata cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana sallama ne sannan in an baka izini sannan kai ne ka shiga. She yasa sallaman zaka fara yi assalamu alaikum sai ka ce a adkhul, assalamu alaikum a adkhul, assalamu alaikum a adkhul, so nawa kenan, ba zaka ce a adkhul sannan ka ce assalamu alaikum ko a al'adance wani zai iya ce maka ka shigo tun ba kai mi ba sallama ba. Ina fatar muna fahimta. Shi yasa sai ka fara yin sallama sannan ka ce in shigo, assalamu alaikum in shigo, assalamu alaikum in shigo, so nawa. Wannan shine abin da ya tabbata cikin sahih al-Bukhari hadithin Abi Sa'id al-Khudri, lokacin da Abu Musa al-Ash'ari yaje gidan Umar ibn al-Khattab yaje ya masa sallama daya biyu uku bai hamsa ba, sai ya juya zashi can sai Umar ya fito sai ya kira shi ya ce ah to ya kuma ka juya, ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini in ka je wurin mutum kai sallama so uku bai hamsa ba ka juya ka tafi. Sai Umar ya ce na rantsa da Allah in ba ka kawo mini dalili da hujja akan wannan cewa manzon Allah ya faɗa ba, na rantsa da Allah sai na tsayar maka da haddi, saboda kayan manzon Allah ƙarya. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya tafi yana nemar wanda ya taba jin wannan magana hadisin ga abakin wa manzon Allah, ya ja tarar da wasu sahabban manzon Allah, daga cikinsu Ubay ibn Ka'ab, daga cikinsu Abu, daga cikinsu Sa'ad ibn Abi Waqqas, da wasunsu suna zamni. Sai ya ce dan Allah daga cikinku waye taba cin manzon Allah ya yi maganar cewa in mutum ka je ma wani gidansa akwai damar ka nemi izini ka yi sallama su uku in ba hamsa ba ka juya, domin ga abinda Umar ya faɗa kuma a husace ina nemar wanda zai yi min shaida akan wannan zance ne. Sai Ubay ibn Ka'ab ya ce to ai ba ma she mu manyan sahabbai mun tafi ba, ga karamin mu shine Abu Sa'id al-Khudri, ko shi da ya zamanto matashi ya taba jin manzon Allah ya faɗa, kai je ka kare shi wurin Umar. Sai tashi ya rake shi ya je ya ce ya Umar ibn al-Khattab na ji wannan hadisi gaba da gaba a bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar ya ce to sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Umar ya ce to ku kuka tattara ilimi mu kuma kasuwanci ne kawai shi ya shagaltar da mu, in mun tashi muna zuwa a ina ne? Kaga wannan hadisi me yake karantar da mu? Yana karantar da mu na farko cewa ba dukkan sahabban manzon Allah bane suke zamne gabar manzon Allah sun ka ji dukkan hadisan manzon Allah. Sa'annan na biyu kuma wannan na karantar da mu cewa kare mutuncin hadisan manzon Allah tun zamanin sahabbai ne. Tun zamanin wa? Duba Umar ibn Khattab me yace? In ba ka kawo mini hujjan wanda ya taba ji ba, na rantsa da Allah sai na tsayin maka da haddi. Bai je ya samu wanda ya je gazance ba, Umar bai saranda ba, dama Umar waqafan ne inda hududullah. Umar bai taba tsallake iyakar an ce Allah ya ce ko manzon Allah. Umar in dai ka ce masa qala Allah qala rasulullah, wallahi ko me yake ya sallama? Sai sai sallama. Shi yasa ina kiran ƴan Qur'aniyun waɗanda suke ganin cewa wai duk hadisan manzon Allah kala kato ne, ga kuma tambaya na kalubale da nake musu. Waɗanda kuke ganin sun ɗauko hadisan manzon Allah ba su ne guda-guda waɗanda sun ka ɗauko Qur'ani ba? Ko dai Qur'aniyun kuna da waɗanda sun ka zo da Qur'ani ta hanyoyi masu kyau nagartacciyar hanya, hadisai kuma wasu ne daban ba sahabban manzon Allah ba? In dai su ne, dukkan wanda ke bin ƴan Qur'aniyun duka ya farka, ya farka. Kuma ka sani cewa Qur'anin da kake da'awar shi kake ƙare wannan ƙarya kake yi,
saboda waɗanda suka yi jigilar hadisai su ne waɗanda suka yi jigilar Qur'ani mai girma. In ka amince da Qur'ani, me zai hana ka amincewa da wa? Hadisai nagartattu ingatattu nawa? Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa in lam tajidu fiha ahad, in ba ku samu wani ɗaya daga cikin wannan gida da kun ka zo kuke sallama ba, fala tadkhuluha, kar ku shige ta, hatta yu'zana lakum, har sai in an ba ku dama da izini. Maluma suka ce, bai yiwuwa a ce kun je gida kuna sallama ba kowa kuma ku yi jira kuma sai an ba ku izini. Maluma suka ce, abinda ake nufi a nan shi ne, in kun je gida kuka yi sallama da alamun ba kowa ciki, ko ku koma ko ku jira har masu gida su zo su ba ku izinin shiga. Wannan shi ne, fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum wa in qila lakum rji'u, idan an ce muku koma farji'u, Allah ya ce ku koma, huwa azka lakum, ya ce shi ya fi muku, ma'ana yin wannan haka komawanku shi ya fi dace gare ku da za ku tsaya, ko kuwa shi ya fi alkhairi gare ku da za ku tsaya kuna tuhumar masu gida waɗanda suka ce muku. Saboda zai yi akwai uzuri da yawa, zai yi wa dakila mai shin ya farka ni a barci kai sallama, sai ya ce maka dan Allah ka koma ina rike, wataƙila yana so ya ƙarasa barci ne, dace ya tashi ya tsaulare ka zai iya shiga cikin matsala ko wani abu, domin akwai mutane irin haka. To irin wannan uzuri, in mai shin ya tashi a guje ya ce maka dan Allah ka koma ka zo min lokaci kaza, ko ko in na gama harkana zan bugo maka don ka zo, Allah ya ce huwa azka lakum, shi ya fi muku. Mun gane. Ko ko zai yi lalura dai na rayuwa, mun gane abubuwa da dama, shi ya san abin da yake yi cikin daki, dalilin sai ya ce kai mi ka koma. Allah ya ce ba mummunar zato za ka yi masa ba, har ka je kana yayatawa cewa hai ka je wurin wani, kai ka yi mamaki, wallahi ya ce maka wai ka koma ne. Kaga kuma munafiki wanda babu addini tare da shi ce wai ya ji ka, a'a ya ji ne ma har ya hamsa, sai ya ce maka koma. Ka lalle wannan matsiyaci ne, sai su fara zagi. To kaga kai ne tagaryen matsiyaci. Wannan ba karantarwar Qur'ani ba ne? In mutum ya ce maka ka koma, ka ba shi kyakkyawan uzuri, ka ba shi mafita, kar ka masa mummunar mai zato ko wani abu makamancin haka. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna alim, Allah matsani ne da abin da kuke aikatawa baki ɗaya. Wagga ayoyi da muka karanta suna nuna mana ladubba ne na abin nan. Maluma suka ce duk lokacin da ka je hatta wurin sallaman da za ka yi da neman izinin, kar ka yi bude muryan assalamu alaikum da babban murya, a'a. Saboda abinda zai sa a ce ka koma, ko halin da zai sa ba za a hamsa maka gaisuwanka ba, ko ya zamanto barci ko gafala ko shagala, ashe bai kamata ka bude muryanka ba. In barci ne za ka tada mai shi a guje, shi yasa assalamu alaikum, inda zai ga dace za a saurare ka, duk wanda ke ciki akwai tsammanin zai iya saurare ka, assalamu alaikum. Amma ka bude murya a wannan, akwai tuca ga wanda yake kira, ko buga kofa za ka yi, ka yi amfani da wannan yatsa, domin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in sun kai gidar manzon Allah suna amfani da wannan yatsa ne. Mun gane, haka suke yi. Amma ba a buga haka, ana buga kofa bum bum bum, a'a. Wannan kuma ya zamanto hauka. Mun gane, ya zamanto mi hauka a yi amfani da wannan. Shi yasa wasu malumma suke ganin cewa isti'izanin nan, in ka ce assalamu alaikum, ko ka yi shi da hannu ko ka yi shi da baki, assalamu alaikum na shigo, assalamu alaikum na shigo,
assalamu alaikum da shiko ku assalamu alaikum kokoko assalamu alaikum kokoko assalamu alaikum maluma suka ce duk wanda kai duka daidai ne domin ka hada sakanin sallama da kuma mi isti'izani neman izini mun gane sai Allah subhanahu wataala na farko kenan cikin ladubba na biyu cikin ladubban shine ya zamanto su uku ne ya zamanto su uku in kai na uku in ba haka bane ka koma kaka zamna in ka kara sallama na hudun nan kai bid'a kai ne kai bid'a amma in kai uku ka tsaya daga uku ka juya kai ne kai sunna amma in ka kara kai bid'a kuma ba ka da lada a ciki Allah ya samu dace lokaci ko ina ga muni birki anan abinda mun ka fada ka dan mun kai bid'a Allah ka ba mu ladarsa wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gafara subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik ina ga malam salu gobe akwai wallitafi zamu gobe gobe tambaya ne akwai hamsa tambayoyi bayan sallar azhar sannan ranar lahadi kuma mun yi sharhus sunna sannan ranar litani tambihu ulul albab ko fi على 300 قول من عقيدة أبي العباس وأتباعه سن رانن ثلاثة عقيدة الواسطية سن رانن الأربعة الشيعة والتشيع سن رانن الخميس رانن الأربعة وأن رسالة الدائي نبو بمال من الشيخ عبد السلام حبيب الله رسالة الدائي إلى السنة الزاجر عن البدعة إن شاء الله wannan sati da muka shiga duka insha Allah mun ci gaba da karatuttuka kuma bainal maghrib wal isha zamu gudanar da shi ranan al-khamis shine ash-shi'a wat tashayyu amma ranan lahadin nan muna yi ne in malam ranan malam abbas in yazo zamu dakatar da wannan littafi sai in mun gama wannan littafi sai mu sashi wani littafi ne sharhus sunna wannan ai gaba ce ba za mu bar shi ba cikin littafin nan ne zamu fitar ya komo asabar ko ya komo asabar bayan na maghrib wal isha banji ba banji ba sahih bukhari rana asabar akwai sahih bukhari na sheikh shayba gaskiya yasa ba zai yadda ba saboda almajiran mu suna amfana da wannan karatu Allah ya samu dace Allah shige mana gaba إن شاء الله سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله ka wannan tambaya ne fa wannan tambaya ne eto a ce masa gobe mun hamsa shi shi yasa ka rubuta ni ma ka turo min tambayan kuma da nace na hamsa ya kamata daren gano ya kamata daren gano ni ku don Allah ka so turo min daren gano ni abin nan shi wannan maguzanci ne arnanci ne bai yi wa mutum ka zo ka buga kofa kawai alhalin kai musulmi a'a mai Allah ya nuna maka abinda ya sa ma shi buga kofan in ba don ya tabbata wasu daga cikin sahabbai in sun je hatta gidan manzon Allah suna bugawa ba da mun ce arnanci ne to amma in ka takaita ga buga kofa kawai ba da sallama ba wannan kai arnanci maguzanci to yanzu ka gane in wanda ka je wurin shi arni ne mun gane ba musulmi bane to yanzu ya za ka yi ka gane kuma musulunci ya nuna mana cewa bai kamata musulmi ya fara gaidawa ba
domin kace mutum assalamu alaikum me zai ce wa alaikum assalam musulunci kuma nuna manzo Allah ce kar mu fara gaidawa ahlul kitab shi yasa abinda zai fara al'adar kasa na wurin isti'zani shi zakai amfani da shi matukar bai take da me ba dokar shari'a ba mun gane na'am kaga a musulunci akwai lokuta guda uku wanda musulunci ya haramta kadin mu dinga kai wa juna ziyara wannan lokaci sai dai in ya shafi alkawali ne kuma ku kai wa juna wannan kaga kun ba kanku damar haduwa malum ba su kashi babu laifi na farko bayan sallar asuba na biyu bayan sallar azhar na uku bayan sallar isha Allah ya ce wa'inga thalathu awratin lakum yace guda uku kenan na al'auranku wanda kuke ne kuke samu hutu da haduwa da iyali da wasu abubuwa to bai kamata kuma wani kuma yazo yana son yimi ba ya kawo muku wani abubuwa ba shi yasa in dai ba alkawari bane kun ka shirya wa kanku to bai dace mu dinga ziyarar juna a wa'innan abin nan ba to amma kuma ya danganci wannan lokaci kuma wannan shine shari'ar musulunci amma ya danganci kuma ga al'adun mutane so dewa in ka je wani garin su lokacin ziyarar su lokaci ne bayan isha bayan sallar isha kamar kasan saudiya haka da mun ka zamna so dewa in za a je ziyarar juna zaka ga bayan sallar isha ne suke tarbin abin nan wannan makamancin haka to in dai mutane sun saba da shi kuma sun amince da kansu a kansa kuma ba sa bai zamanto al'aura gare su ba a wannan lokaci malum ma suka ce babu laifi mun gane Allah san da shi ah okay kaman talibi ne yana jami'a islami eh imam shafi eh a ce mishi uhibbuhu fi Allah kama yuhibbuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace dukkan wanda ke son mutum ya fadi masa in ya fadi maka sai kuma ka ce kaman ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi Allah ya soka kamar yanda kai ma ka so ni wani ya taba zuwa wurin manzon Allah yace ina son fulani manzon Allah ya ce ka fadi masa yace a yace je ka fadi masa mun gane Allah ya samu dace